sunana ASP retired Muhammad Bello Tambuwal. To wani hali ake ciki game da tsarin PENCOM? Gaskiyance abinda muke ciki game da tsarin PENCOM har yanzu daga Commissioner of Police zuwa ƙasa wallahi ba su da mafita a kan PENCOM, saboda duk da ƙarin nan da shugaban ƙasa ya na ƙarshe ba mu ciki na naira 32,000 nan, wanda mun sha korafi a da matsayin Commissioner of Police a ce na ansa 90,000 bayan ya aji aiki, kuma abinda aka bashi bayan ya aji aikin nan ba zai samu miliyan 10 wanda za su iya sami gida ba, balle mu wanda a ƙasa ƙanana haka waɗanda aka ba miliyan 4, 5, 6, kuma a koma ana baka naira 30,000, 35,000 a wannan rayuwar. To mun zanna da 'yan majalisu a zanzangar da muka yi tun zamanin Buhari har zuwa zamanin wannan sabon shugaban ƙasar, aka ce za a zauna a san matakin da za a bi a cire ɗan sanda a ciki. To har yanzu matakin da aka ɗauka ba na a cire ɗan sanda ne ba, na zanna ne wa a zan yadda za a yi a cire su, ban daga alƙawalin nan kan da aka yi mana cewa za a zanna an tabbata ana zalunta mu, amma yanzu an ce zama ne na abi hanyar da za a bi a tsarin da za a cire ɗan sanda daga a shine a establishing ɗin Police Pension Board. To ai dama ɗan sanda haka yake, dan waɗanda suka tai bayan mu duk wani ƙari-ƙarin da aka yi, a ƙarin da aka yi wajen so 3 ko so 4 da arias ma duk an ba su. To mu har yanzu duk wanda yake karkashin PENCOM babu wanda ke an san ƙasa ga naira 30,000, 40, har Commissioner of Police bai ci karɓar naira 90,000 ba. Su ne muke ƙorafi da shugaban ƙasa ya dubi halin da 'yan sandan Najeriya suka ciki. Masu aikin ma ba mu kaɗai ba, don suna cikin da suna tafi. A'a, kamar ya masu aikin ma suna ciki? Suna ciki mana, ai suna cikin PENCOM, su ne tsundum a cikin PENCOM. Ai tafiya ake ana bidawa. Su har yanzu masu aiki a cikin aikin ɗan sanda yanzu suna cikin PENCOM. Duk wanda ya aje aiki a yau to yana cikin ya shiga PENCOM kuma zai shiga. Kuma ka duba wani lamari, a yanzu akwai wanda ka aje aiki watan ɗaya na waccan shekara ta wuce 2003 ba a ba su pension ɗin nasu da bai tuta su ba su an sako kwabo mai sai ka shekara 1 da wata 6 da wata 7 da aji kakin ɗan sanda an dakata maka da albashi, sannan a dawo ana baka 30,000, 40,000, 50,000. Amma in baka cikin wannan tsari na PENCOM nawa ya kamata a bawa wanda ya bar aiki? To a wancan tsarin waɗanda suka tai bayan mu na tabbata duk mai anene biyu a gidan ɗan sanda yana ansa kusan naira 90,000, banda duk ƙarin da ƙasa ta yi wa ma'aikacinta yana ciki. Amma waɗanda suke cikin PENCOM ɗin nan gaba ɗaya ba mu ciki. Tun da muka bar aiki yau ina da shekara 7 da aji aiki, amma har yau ba a taɓa ƙara min kwabo a naira 30,000 ba. 30,000 ake baka? Har gobe su ake bani. Nawa ya kamata a baka dai har tsarin da kuke so ne? A tsarin da muke so, tun da yanzu a matsayina a gidan ɗan sanda zan karɓi naira kusan 260 da wani abu a mai anene biyu. Ya kamata a ce ba a baka kuɗi ba, a baka 180 zuwa 190. Tun da allowances ɗin kawai za a ce mi a basic salary ɗinka shi ya kamata a shirya a bamu. Sannan ita PENCOM ɗin nan babu wani haɓɓasa da take yi dangane da ta nemi wannan hakkin ga federal government, tunda suna fitowa ina dukiyar nan take tafiya, ko haka kawai suka ɗauki dukiyoyinmu da suka tattara da wanda gwamnati ta basu da kuma waɗanda suka tattara namu suke ta juya suke bamu a zamna kana aiki ana baka 30,000. Kamar adashin gata ake muku, watakila ba ku fahimta ba. To adashin gata ina gata yake? Ana baka 30,000 kana da naira sama ga miliyan 3, miliyan 4 a ƙasar a account ina tabbata yanzu a na PENCOM ina da kuɗi sun yi naira miliyan 3. Ya za a ce naira 30,000 za a bani a wannan halin rayuwar da ake ciki? Kuma duk wani ƙara jaddada maka duk ɗan sanda da yake cikin aikin ɗan sanda a yanzu cikin wannan halin yake. Kuma babban ukubar ka zamna ka aje aiki misali yau watan 11 muke, wallahi sai ka kashe shekara 1 da wata 6 da wata 7 kamin su tattara abin da za su baka, wanda yake duk abin da za a baka bai kai naira miliyan 2 da wani abu ba, kuma a ci gaba da baka 30,000 ana wannan halin rayuwa. To shine korafin da muke wa shugaban ƙasa
da kuma in ka bincika abin nan inda ɗan sanda yake cikin wani raunin rashin adalci, har yau ka taɓa jin ƙorafe-ƙorafen da 'yan sanda suke yi, mu da muke da dama, don duk wanda yake aiki da hurumin da zai fito yanzu shi nemi 'yan jaridu shi kai ƙorafin ƙasa 'yan sanda a ƙasa, sai irin mu da muka bar aiki. To duk ɗan sanda yake aikin ɗan sanda a ciki na ciki. In kana cewa duk 'yan sanda da suke ciki suna ciki, wani zai ce to amma su ba a jin suna koka siku. To ai suna aiki ne, kuma ai musu takunkumin da sai dai fiyarwa ɗinsu, kuma fiyarwa ɗin ɗan sanda bai isa ya zo ya faɗi wannan ba, wallahi za su kore shi. Amma suna ciki, tsundum suke ciki wallahi. Tsundum suke ciki. To amma wani zai ce me yasa ba za ku je kotu ba, tunda dai kotu ita ce mai jin koken al'umma. Abin da sa ba za mu je kotu ba yanzu, ai ka san 'yan majalisu misali yanzu na ga maka ran 19 ga wata ɗin nan an ce za a yi zama na a san yadda za a bi a koma tsohon tsari na da dan a ci gaba da dinga. To ai ba shi muke nema ba, a cire mu a damu da dukiyoyinmu, tunda ko an koma tsohon tsari na da to dole ne wa dukiyarmu da a hannu wannan kamfanin sai an damu da abinmu. To ai abu ɗaya lokaci ɗaya mana, in ba wani takun sa ga aka yi ba a ci gaba da zaluntar mu ba, a cire mu in tun da bil biyu ne ake tafiya da shi. To sai aka zaɓi wannan bil ɗin wanda ya ba da damar cewa mu muke ganin zaluntar mu ake yi, a ce a cire mu sannan a koma dawowa layin a sake zama